daɗi ko rashin daɗi ba zan barki in yi nisa ba. Yakan zauna mafarki na tuni ya kare da zaran na ganki dama na furanni na so ki nuna min a ranar na cika burina. Dukan tattalin da ne da yawa in same ki ne muradina, ani so ya zan muradina. Ina ma zan ganki gefe na da soyayya a cikin raina. Ina ma ki damke alkawari ki sanya rai ki alkinta, kin yi daban a cikin mata ina ta faɗa na ta. Tunanin ki ma kan sanya ni zuciya ta makar ta fita. Nisan ki ya shige raina kin gan shi na ririta, amma dai so halatta ne cikin zuciya yake zaune. Yarda shi ne silan kauna. Muna tare ko ciwo da za ya kama ki to ranan gidan ku zan tare. Ni na ki ne tinatawan ta yaya rashin ki zan jure. Da gonan mu yayi amfani da ke za mu je miyo dore. Ke ce farin cikin raina, ni samun ki ne muradina. Kauna ce a can cikin raina. So kirai da ruhina tunanin ki ne na sa gaba. Abincin gidanmu ba na ci idan har fa ban ji murya ba. Hoton ki ne abin dubi na kalla ba za na daina ba. Ina son ki so na gaske ki ji ki amshe ni kin ji yar baba. In Allah ki ce kina so na, domin san ki ya shige raina. Ke ce cikon muradina.